kai na ran sai girman Allah ko baba billahi lazi kaga mai mashin din nan da yaje kade mun kuriyar baba ta ko na ran sai da Allah sai mun hukunta shi na ran sai da girman ka zo mana wuci ko ruwan sa na ran sai Allah shi wannan gaba daya wallahi yare dawa san me Allah ya biya Allah ya biya wani ne yake zagin mai mala shugaba Dubi ABC mai malam ka gyara ta wangwalin wasan ɗan ciki mai kawo Allah sai ya kone wake zagin mai mala mu akan mai mala za mu iya ba da ranmu na ran sai da girman Allah dole ne mu je mu ci baki ba kai Allah ba zan Allah tashi da Allah kai ku tashi mu je da Allah mu je mu yaga masa dan gindin baba shi Allah ku tashi ku kun ga abin da yake hada ni da ku na ran sai da girman Allah wai ko da yaushe ana magana wai kuma ana ci kai da Allah ba nan ba da Allah ku kai da Allah ku zo mu je da Allah ku ba kai Shugaban sulhun kasa kuce mai mana mai gida National APC Party Chairman na kasa Yambo is guru, mun danna mu ne lokaci na mu yayi.